Da farko dai idan zaka buɗe wannan link ɗin misali ka shiga cikin YouTube haka ɗina ka shiga YouTube misali in ka shiga cikin YouTube ka bari ya buɗe haka yauwa to da farko dai abinda zaka yi zaka je ka nemo sunana zaka sa Usmaniya Hausa TV to za a baka ni insha Allah. Idan aka baka ni zan nuna maka yanda zaka shiga wannan link din har ka samu kuɗi 2000 da nake gaya muku zaka samu. Zaka sa Usmaniya sai ka sa Hausa TV za ka yi sacin ɗina. Idan ka yi sacin ɗina insha Allah za su baka ni. Idan suka baka ni insha Allah rabbi za ka ga wannan link ɗin da na ɗora da ka zaran ka yi sacin ɗina sun baka ni insha Allah. Insha Allah za ka gani za ka ga link ɗina haka nan guraren misali kamar nan guraren misali ina so ina muku yanda abin yake yanda za ka gane yanda za ka ɗora link ɗin insha Allah za ka samu biyan buƙata. Da farko dama daga sun baka ni insha Allah za ka ga hoto na gashi nan gurin za ka ga bayanai na gasu nan guraren. To wannan da na turo muku ɗin nan da farko za ka gani za ka shige shi haka. Idan ka shige shi ya buɗe ma play za ka taɓa wannan kibiyar ga ta nan guraren da zan taɓa. Idan suka buɗe ma ga link ɗin nan za ka taɓa link ɗin haka. Idan ya buɗe maka za ka jira shi kamar haka da muka taɓa link ɗin kaga zai buɗe mana yanzu. So da ya buɗe ma haka za ka jira shi ya buɗe maka. Yauwa to dan rashin network ne dan bamu matsala shi yasa dan dawo baya amma insha Allah yanzu zai buɗe. Idan ya buɗe zan nuna maka yadda za ka yi. Yauwa to da ya buɗe haka insha Allah kamar haka yana sacin ɗin nan. In yi sacin ɗin dama kai da ka taɓa ni so ɗaya zai buɗe maka. Sakamakon ni ba network ne wajena nan shi yasa yake dan bani matsala. Yauwa dan ya haƙuri ku dan jira mu ya buɗe. Yauwa to da ya buɗe haka ina kasa give a hand ɗin nan za ka taɓa give a hand ɗin nan. Wannan give a hand ɗin ba to sai ka sa number wayanka. Wurin in sa number wayan haka 070 haka na sa number na haka danna submit. So da ka danna submit sai ka taɓa wannan open fanfe. Da ka taɓa wannan open fanfe ɗin za ka jawo. In ka jawo shi zai buɗe maka. So ni saboda ina da shi ne shi yasa zai yi kamar haka zai ji maka Play Store. Kamar yadda ji maka Play Store ɗin nan haka to ni sakamakon ina da shi nan shi yasa. Amma kai in baka da shi za ka install ɗin shi. Ka install ɗin shi za ka je ka yi register ka buɗe shi. So kana buɗe shi za su baka kyautar kuɗi naira 100 kyauta farko kenan buɗe shi. So idan ka duba daga ƙasa daga sama farkon bayani na za ka ga yadda za ka yi samu kuɗi da shi a cikin shi. Za ka ta inda za ka shiga ka gayyaci mutum 8 su baka 2000. Za ka gayyaci mutum 2 su baka 500. Za ka ga na yi ma jawabi a cikin bidiyo na sama insha Allah. Na gode masha Allah.